Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka a cikin wannan sabon bidiyo namu. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau za mu nuna yadda za ka haɗa hoto na happy birthday kamar wannan. Da farko kafin mu je ga aikin ko kuma kafin mu je ga application wanda za mu yi aikin, kana buƙatar ka shiga application mai suna background eraser, shi ne wannan. Idan ka zo ka shiga ya buɗe ma kamar haka, zai nuno ma yanda za ka yi ka ɗauko hoto daga kan gallery ɗinka zuwa cikinsa. Idan ka ɗauko zai nuna maka yanda za ka yi. Idan ka zo ka ga kamar yanzu haka ya nuno mu zuwa kan gallery ɗin, sai ka zo sai ka zaɓo hoton da kake buƙata. Kamar misali bari in sa wannan tunda a kan shi za mu yi aiki. Yawwa idan ya buɗe ma kamar haka, za ka ɗan saisaita bakinsa yanda zai fi fitan ma da shi yanda ya fitan ma da shi yanda ya kamata. Akwai auto, akwai magic, akwai manual sannan da repair. To bari mu yi da auto. Ka yayyanke shi kamar haka.